Wannan ba kuka ne na rashin abinci ba, kuka ne na son mutunci da komawa gida. Duk da wannan duhun akwai haske. Jami'an tsaronmu waɗanda suke barin iyalansu don su kare namu suna can cikin daji suna sintiri. Wani lokaci ba su da isassun kayan aiki. Wani lokacin suna fuskantar yanayi mai wuya, amma jaruntakarsu ba ta raguwa. Suna buƙatar goyon bayanmu, suna buƙatar addu'armu kuma suna buƙatar haɗin kai domin nasara. Bakin gwargwado dai jami'an tsaro suna taimaka mana, amma abinda aka si karamci sun kai ba su da yawa, saboda in sun je sun hake wanga gari aka ce ga su can kuma nan inda suka barin shi za su yi su koma can inda abin ya faru, kaga abin ya yi karamci. Diya da ake son aje a zamna ga wurin nan, to in babu taimako na samun tsaro to ba za a samu a zauna hankali ya kwanta ba. Amma in Allah ya kaddare an ka samu, muna fata haka nan saboda gwamnatinmu tana da adalci. Yawa fatan da nake dangance da aikin da jami'an tsaro suke da kuma ita gwamnati mai bada taimako, fata na a samu a kai muna jami'an tsaro isasshi a ƙauyukanmu wanda zai sa kowa ya koma gidan shi ya samu zama cikin natsuwa, har mu samu zuwa gonakinmu mu samu yin noma. Saboda jami'an tsaron da akwai gaskiya ba su iya fake mu, saboda ƙauyuka ne wanda ba wuri guda ba, suna da yawa. Kuma mahiyancin jami'an tsaron da kake gani yan an ce abu ya faru bai wuce za su je gari guda ne, wanda yake kamin su je garin nan su waɗannan mutanen sun wuce sun yi wani gari. Kaga wayannan jami'an tsaro muna da buƙatar ƙarin jami'an tsaro da inshat. Akwai tsaron gida amma ganin muka saboda ka san mutum ya firgita to sai an daɗe ana rarrashin shi ko kan shiga kawo ko kuma an ɗau wani matakin da ake bisa ga yanzu muna son a ƙara. Muhi da son mu koma yau in na samu dama ni kaina yau wallahi kamin kwana 3 ina komawa masarautata in na samu kwanciyar hankalin da nika koma. Kaga da na koma ai sauran jama'a sun koma, da inda an ka ce shi hakimi ya koma ai sauran jama'a za su koma. To in ban koma ba shine tsaro dai ana yi kuma mun gode ba a yi, ana yin tsaro kwarai, ma'aikatan tsaro suna yi, amma a ƙara ɗauka mana mataki na mu koma wuraren mu. Kebbi tana kuka, amma kukan ba zai dawwama ba. Tarihi ya nuna cewa kowane irin duhu rana za ta fito. Wannan shirin ba wai kawai don mu tuna da barnan da aka yi mana bane, a'a, domin mu tunatar da duniya cewa mu mutane ne masu kima. Muna da tarihin da ba zai iya gogewa ba, kuma muna da al'adar da za ta sake ginuwa. Ranar da Lakurawa za su zama tarihin da ba a son tunawa ta kusa. Ranar da za mu sake jin sautin taron manoma a gonaki, da sautin karatu a makarantu, da bikin kamun kifi da ya zama mana al'adar Kebbi za ta sake dawowa. Zaman lafiya hakkinmu ne, fatanmu ne, ba zai mutu ba.